sa'annan kuma ruwan teku da ake gani ba wannan kawai ba a
Yes.
Suna cikin gidaje dausayin aljanna da kuma ya shafuna.
Tafsir kepada la ilaha illallah bila hajana Allah sallallahu alaihi wasallam. Nah. Amma duk zan tuka da yake ana yin duniya da yare da ke yi
Allah sallallahu alaihi wasallam. Abba Badi
da annabi da yakin kunje za su imani domin ba fajiwa da neman imani na ɗin ka neman gare gaskiya ba fajiwa ne da kure annabi sallallahu alaihi wasallam annabi sallallahu alaihi wasallam shi ko yana wa ku ba shi mamaki saboda Allah ya karanta mai ayoyewa yadda aka yi al'ummomi suka nemi a ba su da suka kafa su kamar yadda muka yi karatu da yawa da suka wuce shi yasa in wayannan ma suna nema to wannan sunna kenan na kafirai to a farci duka hanyar shi guda ne hali su duka guda ne shi yasa cikin karatu ka da wasu ababa ne abin da mutane kure shi suka nemi sai da aka san mutane a duka da duka sun nemi haka adawa sun nemi haka saboda wa suke nemi haka haka yake tafiya shi yasa lan nu'mina laka kuma maruma na ce wannan lil ta'bid eh haka ne amma ba wani tabiri da ke nuna wa bai kara yi ba domin yana cikin ayoyi da malama da suke cewa ba gani Allah suke hukunci da shi lan tarani da ce matar Musa Allah tabaraka wa ta'ala lan tarani ba za ka gane ni ba da Allah ya ce ma ba gani na daban yake da lan tarani ba ka gani na da ba a gani na daban-daban yake kuma lan ba yana nan bibiyu wa wata rana yayi ba domin wannan aya da aka saukar da shi lokacin da ya sauka Abu Sufyan yana kafu kuma bai yi wa ba Abu Sufyan ba shi cikin masu wannan zance Abu Sufyan da su Abu Jahal su ne manyan kafu su ne wanda yake suke nuna wa mutane yadda ya kamata ya kafu amma kashe Abu Sufyan ya shiga cikin musulunci sai samu ce lan kenan da amfani nan bai yi kuma a wani ba da siya ba annabi Yusuf da Aisha da suka je da duniya a Bunyamin annabi su da yadda ba da kwaci babban su ne ya ce lan abra al-arda hatta ya zana li rabi aw yahkum Allah ban bari kasan da har ba ba ne ba ya izini in bari ko kuwa in mutu daga wurin ya kai ya saurayi tutu karshe shi da suka koma suka je suka yi kofu kan shi shi yasa wani lokacin maruma luga da kan suna su a bane cikin ababa shi yasa lanin nan da aka ce tafi da tabi eh haka ne ne amma ba tabi da abadiya sam-sam ba ba haka nan ba shi yasa akwai misali da yawa a cikin Qur'ani da yake mun iya mu baya shi yasa in ma aka bar wannan ba kawai ma ai da Allah ya ce ma nan zan zanta shi ya ce ba kaɗai kuma shi ina ne shi cikin duniya kuma ganin Allah ka ce cikin lahira kuma cikin aljanna nema ne da wanda Allah zai ma baya sa shi da ce tunda na ce duniya duk wani bai gane shi kowa kenan da kowa yake sa nan kuma kuma da cikin aljanna ma tunda nan ma bai kira suna ne ba wanda duka son zuciya ne da kuma mutum ya dai samu hujja akan abin da yake son ya kafa na wani masalahin sa Allah wani ne ya tabbata da wata ta farko ta da gaskiya na musamman da aka sani ya zama gona
an waye gare ga gona gona kuma yayi da yayi tatuwa ba yanzu ne za a shuki kala kala na tashi ba a a waye gare ga gona idan tatuwa da biyo na cike da kuma ina ne sai ce wa fatufajjir al-anhara ko khilalaha tajira sannan kuma ka hubbuga a tsakanin su a samu koramai ruwa wanda yake gidan na hafi a samu wani nan samu wani nan a samu wani nan tajira imanan bugawa yadda za a yi yanzu muka bayyana mudana cikin rafin nan kai tun wannan gona kowane lokaci mu yi amfani da shi kaga wannan abu wani Allah mai sauki ne ke zuwa da rubuta da wata rosha da dalila da khairan min dalila jannati in Allah yana so ma sai ya baka abinda iya fi abinda suke nema amma bai da amfani kuma ba ka ji mai Allah sharati tukuna kai da imani da za ka ji mai Allah sharati imani ne kira amfani kai in ba ka yi sai ka saura wutar jahannama da yana da ya jira ya tattare ta yana da wanda yake suna da taurin kai irin ka an kuma kai imani a janna kuma na ne yana jira shi yasa Allah tabaraka ta'ala suna gaiba da sallallahu alaihi wasallam wani ayya au kan samu muna gona wanda yake akwai inabi a ciki akwai itacen dabino a ciki sannan kuma ruwa yana gudana a tsakanin wayannan gonaka muna amfani da shi muna cin kuma abincin wannan أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أتكسوة السبع ألا لا تروا أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف إن نشأ نخسف بهم الأرض أو تسقط عليهم كسفا من السماء su duba mama su gari mana suna tafiya a sama bayan su gaggaban su duka sama sama bai ba abinda zai sa ya yi bayan sa'annan kuma ba abinda ke tare su gani sama amma in na sha musu Allah mu kaso na su bi a kasa da su ya tafiya a kan sai mu bari shafi su ya haɗe su aw mustaqa alaihi kisra min as-sama ko mu yake musu yanki na girgije ya faru a kan su ya halaka da su sai sa da wanga aya ya shiga cikin kunnen da ke nuna musu Allah wai yana da iko haka sai sa nan da suka tashi suna nema ya shawara da abin da suke ga kuma ta yi musu tukunna su yi nema sai suka suna da wannan zai sai suka ce ma sallah sallah aw tusqita as-samaa kama za'amta ko kai yake mana girgije daga sama ya faro a kan mu kama za'anta kamar yadda kake riyawa ka fadi muna wata rana da tabbata bi ma'ana cikin wannan aya aw tusqita samaa kama za'anta alaina kisaba aw ta'ti billah ko ka zo da Allah subhanahu ko ka zo da Allah ko ka zace yana da nauyi ka zo da Allah tukuna imani ko ka mutum ke fadi shi kuma ba wani mutum wani zamani ba ne mutum ya cikin al'umma na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aw ta'ti billahi wannan ma bai ishe su ba wal mala'ika sannan kuma a hada da mala'iku suna tare da Allah su zo kabila gungu su zo jama'a jama'a ga Allah na sai ga jama'a mala'iku ga jama'a mala'iku ga jama'an mala'iku an kai ya kai wannan yana cikin ababa da yake za su gamsar da mu mu yadda kai annabi ne mu yi imani bayan Allah ya gaya mana kuma ya musu bayanai daban-daban ba da ka sarrafna lin nas fi hadha alquran fi kulli masal an yi zuwa ne duka baki daya amma yanzu suna neman abin da yake karfi don Allah ya bada mu sanin cewa wani gani mala'ika duka babu alheri a ciki yawma yarawu
saboda inda ka furce su ya kanna